I know say you need it. Hello, yar baba kenan. Yar baba. To ya karatun ya makaranta dai. Madalla. Da fatan dai kina shiga makaranta, kina shiga aji ko? Yawa, yanzu ma aji kike? To alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am? To, shi malamin naku ne tambaye ku? Ya ce a gaya muku menene sunan kalmar soyayya da turanci? To haka ne. Yar baba, aikin san faduwa ta zo daidai da zama ai. Ai ni da kike gani na yar baba na yi karatu iya karatu, babanki ya yi karatu iya karatu sosai. Ai faduwa ce ta zo daidai da zama. Kalmar soyayya kawai a faɗa ita da turanci kuma shi ne wani abu. Ai ki tsaya ki ji. Duk lokacin da ya ƙara tambaya ki wannan tambaya ko? Ki ce mishi kawai kalmar soyayya da turanci ita ce soyayyes. Yes, in kika ce soyayyes to shikenan kalmar soyayya da turanci ta fito. Yawa yar baba, ci gaba da karatu sosai. Yawa, Allah ya baki ilimi irin na kin ji? Madalla. Yawa to shikenan sai an jima. A ba da himma, madalla sai an jima.